Al'amuran su shi al'amarin su na wahalar da mutane, wasu na kwance, wasu sun yi zaune, wasu sun miƙe, wasu sun yi zugunne. Dama haka so yake, harbin jiki yake. Ke kafin ka fara so tantance waye masoyi, mai ƙaunar ka da gaskiya ai ba ya sa ka kai bulayi. Mai cizguna wa ruhi na ka sannan yana da tausayi, baya gudun ka duk tsananin wahala har da kanikayi. Wannan shine masoyi, irin shi ake yin yayi, amma yanzu wuya suke yi, na rasa yaya zan yi. So hanna ganin laifi, maganar nan ba gaske ce ba. In dai mutum yana son ka masoyi, tsaya ka duba. Tilas ya saka zuciya sannan ruhi ya ma'amara ba. In ka yi kuskure ita yaya wai ba zai matini ba. So gaskiyar bayani ba aikin rago ba ne ba. Sai an bigiya sai an da ka sannan a cikin ba. Ɗau haƙuri ka sashi a ranka shi ne zai kau da gaba. Duk masu ce ku ciye a kan abin san ka karka duba. Dan ba su lokaci ɗan kaɗan wata rana ba sa yi ma ba. Hali na ɗan adam iya mai sai dai jallara ba. Halin masoyi ne haƙuri a cikin so iya sani na. Ba sa fushi ko da sun samu matsala da juna. Ko ba a so ba wasu san akwai ɓacin rana. Sai haƙuri al'amarin soho da na kauna. In kaga an ci riba to an yi zama na lumana, har rike amana. Wannan tuni nake fatan kun ji ni ku masoya, amma iya kaɗai wanda suka san darajar soyayya. Juna in an mutunta ba ƙarya sai gaskiya. So farin ciki ne mai sa ta ji daɗi zuciya. Ku yi da gaskiya so mu ma sai abun kuma koya. Kar ka fara yin so in dai ranka ba farar niyya.